والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زال الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المقتول وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي ورضي الله عن قوس الأقواس كل والأغراء فريد دهر إلى الإلاقي هاتم الأتمنى أبو إسحاق على إبراهيم ياسيا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتألف بنظرة تأتي لنا بالظفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم قوم كان كرتون إشفاء تعريف يوم كوكي المصطفى صلى الله عليه وسلم wannan muna roƙon ubangiji madaukaki ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu abubuwan da suke faruwa na mace-mace wanda ake kashe mutane ubangiji Allah ka ɗauke mana Allah ka zube mu albarka maza Allah ya dawo da hankalin gwamnati ta gane ƙasar nan addu'a ce ke rike da ita ba dabara bane ba wayo bane malamai su tsaya da addu'a gwamnati suna da haƙƙin da za su tsaya su taimaka wa malamai ko da ba komai malaman su dinga yin addu'a su dinga ciyarwa wa al'umma don Allah ya dauke bala'i idan suna ganin cewa malaman ba kuɗi suke nema to akwai wayanda kuma ba kuɗin suke nema ba Allah suke nema su yi hakan domin in wannan bala'in ba a ɗauke shi ba to ba wanda zai ji daɗi mai mulki ma ba zai ji daɗi ba cikin mulkinsa saboda ya bar Allah mafiya yawa kuma gaskiya kamar mulkin sun raina addu'a mafiya yawa mulkin sun raina addu'a mu kamar haka muke gani saboda da wuya ka ji wani mai mulki ya ce a tsaya a yi addu'a don Allah ya dauke wannan bala'i yana ganin kamar da wayansa da sojoji to sojojin akwai munafikai shi kuma munafiki ya fi kafiri ban haushi domin da munafiki ake yakan kowane irin abu kusan gaba ɗaya yanzu abin da yake faruwa a arewa kamar ana neman a nakasa arewan ne ko ta ko ina kuma da gwamnonin a hannunsu su kuma kamar basu fahimci da aka sa kai ba wannan ya zama wani bala'i wanda ya kamata lallai a koma ga Allah ne cikin addu'a nan ba abin da ya kai shi ko an hana ka ko kana ganin baya ci yana ci ko mutum baya ganin yana ci addu'an yana ci bai maza Allah ya riga ya faɗa addu'a silahul mu'min shi addu'a shine takobin mumini idan an samu abinda ni kullum nake magana mafiya yawa gwamnatocin sun sami wa'inda suke wahabiyawa da suke kusa da su wanda ba su yarda da cewa a yi addu'a ba amma su suna yin addu'a don cimma burinsu amma sun hana su kan su yi addu'a saboda in aka ce za a yi addu'a an san ba irin malaman su ake nema ba irin malaman yan ɗarika ake nema to maimakon a karfafa su za su ce ƙarya ne kowane mutum zai iya roƙon Allah ƙarya ne ba wanda ya hau kan kujerar nan ba tare da malamai ba babu shi kowaye in bai yi da malamai ba ya yi da masu tsaki ya yi da kristoci irin nasu addu'o'in yanzu ne addu'an ba ta amfani bayan ta yi kakai ga kujeranka saboda haka wannan ba gaskiya ba ne ana yin addu'a mu a iya level din mu a imanin mu inda na annan du'a a yanfa'u kama min alqur'ani wa adu yusfa Allah madaukakin sarki ya ce ud'uni astajib lakum ba wai roƙonka ba kai roƙonka manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsarki amma ya faɗa sayyidina Umaru la tansa na fi du'aika ya Umar zai tafi aikin umra manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce manzan Allah ya ce Umar ya sashi a cikin addu'a manzala sallallahu alaihi wasallam ya nemi wani ya sashi cikin addu'a manzala sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa ud'ullaha bil lisani allazi la ya'si ka roƙi Allah da harshen da baya sabansa ma'ana wani ka ya roƙa maka Allah kenan wani ka roƙa maka Allah ba kai ka roƙi Allah da kanka ba ka sa wani ya roƙi Allah saboda harshensa baka shiga jikinsa ba balle kai sabon Allah da shi wannan shine sirrin abubuwan amma duk gwamnati gabaki daya zaka ji ba wanda yake magana addu'a babu wanda yake magana ayi addu'a in ana yi to ya kamata a ce a kira mutanen a sa su a ce ayi addu'a ko da yake suna nunawa da ƙarfi ne kawai za ta cikin lamarin amma Allah ba haka yake yi ba Allah yana lura da haƙƙin kowa akwai muhallin su na gwamnatanci ba wanda ya isa akwai muhallin ilimi kuma na addu'a ba su kuma ba su da hannu a wannan gurin wannan kuma da gwamna da mataimakin gwamna da waye su kuma a bangaren su kowa da sunan da ya sani a wajen Allah wanda yake tasiri da shi
wanda zai roƙi Allah Allah ya dauke. Yanzu wanda aka mai da su kaman banza, wasu daga ciki akwai wanda su faɗa wa Allah, wallahi akwai wanda suka je suka faɗa wa Allah Allah zai yamu, amma an mai da su banza, an mai da su ba komai ba, saboda ba su haƙƙin su an neme su, wasu kuma suka ce to kowa shiga cikin garari ya zauna yadda yake. Ashe kenan ya kamata a dawo cikin addu'a. Mu abun da za mu yi tsakaninmu da ubangiji, kuma ba ma neman cewa ko wai dan a ce ai a'a, amma a buɗe hannu wajen addu'a don a tsare wannan abubuwan. Mun sani addu'a idan ana yin ta, abinda Allah yake daukewa da addu'a har mutuwa, in da ka mutu wallahi addu'a tana daukewa. Ana canza mutum daga ranar da kake billahi azimi a koma da shi wata rana, ana yin haka. Domin akwai babin fi ma yazidu bil umri wa ma yanqusu. Duk wayannan an sani, malamai sun san irin wayannan, sun san abubuwan da za a yi a faɗawa Allah ya saurara wa mutum. Domin malamai suna cewa duk ranar mutum ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a ranar ba zai mutu ba. Aka ce to shikenan kullum sai ya karanta ya ce to shikenan ya sabaqal qudratu, ranar da ka mutu sai a mantar da kai da laqad ja'akum din kai sai karanta ba, a ranar da ka mutu. Akwai irin wayannan, kuma kowane malami yana da irin sirrin da Allah ya bashi. Malaman da ake yakan su ne suke da sirrin, su suke da sirrin kuma sun san sirrin. Wannan in masu kuɗi gwamnati ta ƙi, to su kuma su yi amfani da dama a unguwansu. Irin makarantun nan na yara haka, a zo a taimaka, a dinga yi musu abinci ana ba su, a ciyar da su saboda zatin Allah, a yi abincin a kawo a raba musu saboda zatin Allah, da niyyar Allah ya dauke bala'i, shi ma Allah zai dauke. Domin ciyarwa yana daga cikin abin da yake dauke bala'i, shi ma yana dauke bala'i, mustaqilli ne bi nafsi. Saboda haka mutane ya kamata kar mu dinga wasa kullum mu ce ga bala'i ya zo gari kaza, an tada gari kaza, an kashe mutane kaza, an dauki hoton su, hankalin mu ya tashi. To da hankalin ka ya tashi sai kai ne, ka gane cewa zunubin mu ne ya jawo mana, ka gane cewa da mu ake yakan mu da kanmu. A cikin waɗansu sun bai hakan ba, a kashe mutane ne don a hana waɗansu biyan bukata akan akwai abin da ba sa son asirin su ya tunu, bai wuce haka ba. Saboda haka in aka haɗa su duka wajen Allah kuma fa, Allah ga bayinka, la haula lana wa la quwwata illa bika, Allah da martaban annabinka sallallahu alaihi wasallama, dan sirrin soyayya tsakaninka da manzo Allah ka yi kaza, amma ana Allah ka dauke mana bala'i, Allah ka juyar, Allah ka dauke wa'inda suke yi ba cikin hayyacin su ba, ka dawo da hankalin su gane ba alhairi bane. Akwai irin wayannan, ba kuma kowa akwai wanda ya dauki yayi ya kai da ramti ka saki su, akwai wanda su dauki la hawla wala quwwata illa billah lazim, akwai wanda su dauki bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ya ce bismillahi indal abdi kamasali kun indal lahi, bismillahi indal abdi kamasali kun indal lahi. In kace bismillahir rahmanir rahim, in ka karanta ta kana karanta ta tana da yawa, tana zama kamar matsayin kun fa yakunu ne. Amma dan manzo Allah ya faɗa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kasuna akwai wanda kuma suka hore kansu akan irin wannan, sun dade suna ta yi. Saboda haka alaikum anfusukum la yadurukum man dalla idza tadaytum, kuma ji tsoron Allah a tsaya cikin istighfari da salatu wa Allah ya karbi tuban mu, Allah ya dauke mana. Allah ya sa mu dace. Muna karatu a cikin ishfa na alqaliyya, mun kawo labul din hadisin da yake magana wa qad harraja ahli sihahi, malaman sahihi wal a'imma ma alama bihi ashabahu, da malaman shugabanni, menene Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa, mimma wa'adahum bihi, wanda ya musu alƙawari, ya faɗa wa sahabbansa, ya musu alƙawari, min zuhuri ala adai, ga abubuwa wannan abokanan gabanmu ne, ƙasa kaza za a yi kaza, ƙasa kaza za a yi kaza, ƙasa kaza za a yi kaza, kaza zai bari, kaza zai bari. Manzo Allah ya faɗa wa sahabbai, kuma an rubuta a cikin sihahi, bi ma'ana a hadisu rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa fatai makkata, an yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa za a bude makka. Bayan an kori manzo Allah daga ciki, yace la tadkhulanna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhallaqina ru'usihim la takhafa, wa baitul muqaddas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin za a bude baitul muqaddas, musulunci zai shiga. A zamanin sayyidina Umar bin al-Khattab kuma aka bude baitul muqaddas. Manzo Allah tun zamanin sa ya bayar. Wannan mai guyu baitul rasul sallallahu alaihi wasallam mimma allamahu Allah, yana daga cikin abin da Allah ya san da manzo Allah kuma ya faɗa wa sahabbai ga abin da zai faru. Wal yaman,
manzo Allah ya faɗi yadda za a bude Yaman wa Sham, manzo Allah ya faɗi yadda za a bude Sham wal Iraq, manzo Allah ya faɗi yadda za a bude Iraq. Duk manzo Allah ya bada labari, wannan ba a zamanin manzo Allah aka bude su ba, duk bayan manzo Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada da ya ma faɗa akai kasan da manzo Allah ya faɗa wajen Kufa da sauransu, wajen waɗansu garuruka wanda da ba su da suna. Manzo Allah ya faɗi ga gurin ga yadda abin da zai faru, ga irin yadda mulki ya kasance a gurin, duk manzo Allah ya bada labari. Misali kamar Sham, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa ranar da ya fita daga cikin Makka zai hijira zuwa Madina, wanda ya bi shi ya kai akan hari zai kama manzo Allah yake cewa yaya kake ba wa kanka wahala, gashi nan ina ganin za a bude Kisra, za a sa maka hular sarkin Kisra a kanka a lokacin ka musulunta. Bayan shekara 16 da wafatin manzo Allah tukunna wanda aka bude Sham, bayan shekara 16 aka bude Kisra, aka ci sarkin Kisra da yaki. Sayyidina Umar shine halifa manzo Allah a lokacin, kuma aka zo da shi Madina ga hulan sarautar sarkin Kisra. Sayyidina Umar yace a dauka a sa masa yawo a Madina, yana cewa gashi nan shine fa, gashi nan abinda manzo Allah ya faɗa a kansa tsawon lokaci, to ga abin ya tabbata. Wannan dai ya faru. Wuzurul amn, da bayanan amna hatta taz'anal mar'atu min hiratin ila Makka. Akwai garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata za su fito daga gari kaza zuwa gari kaza suna tafiya ba abin da ya same su, wanda a wannan lokacin da babu haka. La takhafu illa Allah, ba wanda yake tsoro sai Allah. Wannan majalisa ta tuguza yace kuma za a yaki Madina, za a yaki Madina, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan an yaki Madina bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ce mafi karanci manzo an shiga cikin garin Madina a zamanin dan Ma'awiya. Yazidu ya sa an zo an shiga garin Madina, an yi abubuwa cikin garin Madina wanda sai da aka yi kwanaki ba a kiran sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ne Sa'd bin Abi Waqqas wa huwa ala qaidil hayat yake cewa yana sanin kiran lokacin sallah ne daga cikin kabarin manzon Allah, yasma'u hamhamatin min qabr sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin yasma'u al-azana, yana jin kiran sallah a cikin kabarin manzo Allah. Daga kabarin manzo Allah zai ji kiran sallah ya san azhar ta yi, a kabarin manzo Allah yake jin kiran sallah ya san asar ta yi, a kabarin manzo Allah yake jin kiran sallah ya san magriba ta yi. Wannan Sa'id bin Musayyib shine akhirul mutaqaddimina. Wannan ya faru kuma manzo Allah ya faɗa a wannan zamanin shine Yazidu dan Ma'awiya ne ya shiga cikin Madina. Ya shiga cikin Madina, aka kakkame mutane, aka kakkashe wanda za a kashe, wanda an ce an kashe mutane ƙurra'u sama da 700, in ji Maliku bin Anas, sama da 700 aka kashe a wannan lokacin. Wata taula Haibara, za a bude Haibara ala yadi Aliyu fi gadi yomihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan a zamanin sa ne, da za a je ce wane ne wanda zai karbi wannan tutan a ka'idan sharaɗin in ya karba Allah zai buɗe Haibara a hannunsa. Sai na Umar yake cewa tunda nake ban taɓa yin sha'awar shugabanci ba, amma ranar na yi sha'awa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka taso, sai ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib. Sai aka ce ya Rasulullahi yana gida yana ciwon ido. Manzo Allah ya ce aje a ce yazo. Aka je aka same shi, aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta fa kashamna anka gida aka basari ka yoma hadi, ya tofa masa, Allah ya dawo da idon, aka bashi wannan tutan ya je ya bude Haibara. Wannan manzala ya ce gobe ba yau ba, gobe wanda na bashi wannan tutan zai bude Haibara. Ba a yin ba da aka bashi kuma ya bude Haibara. Wa ma yabtawallahu ala ummati min ad-dunya, da wanda Allah zai buɗa wa al'umma cikin duniya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce za a buɗa muku duniya, ba duniya nake tsoro ba. Abin da ya halakar da na gaban ku shine mata, kuma ina ganin abin da zai halakar da ku din kenan. Manzo Allah ya faffadi duk irin fatahin da za a samu a duniya, za a samu kaza, za a samu kaza, za a samu kaza na arzikin duniya. Manzo Allah wa yutuna min zuhuratiha, za a ba ku ado, za ku kayanta, za ku fita cikin talauci, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Duk sayyidina Rasulullahi ya kawo, Bukhari, Muslim duk sun rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri. Wa qismatin kunuz kaisara, kisra wa kaisara,
yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba za a samu taskan arzikin Kisra Anushirwan da Kaisara malikin Rum duk zai zamo ganima ne za ta dawo hannun musulmai, kuma musulmai ku za ku yi amfani da shi. Wannan ya kasance an samu, saboda haka ba a taba samun arziki a gidan addinin musulunci kamar zamanin sayyidina Umar bin Khattab ba, domin a wannan lokacin aka samu futuhat ga baki daya, wanda aka samu ganaim da shi ne aka zo sayyidina Umar bin Khattab ya rarraba kudin wata wanda suka je yakin Badar, matan annabi Muhammadu, ƴaƴan annabi Muhammadu, ahlul bait rasulullahi, ga abin da za a dinga ba su a wata, ga abin da ba wayannan a wata, ga abin da za a dinga ba su a wata. Wannan daga wannan lokaci ne arrawatib shahariya sayyidina Umar bin Khattab ya rubuta da komi har da hutun alhamis da juma'a da dukkan wani aiki da kowane wanda ya cancanci daukan aiki sayyidina Umar bin Khattab shi ya rubuta a gidan musulunci. Wa ma ya hadisu bainahum min al-futun, da wanda kuma zai faru na daga fitina, za a samu fitina bayana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace kaman Aliyu yace me zaka ce, ka san atarif man ashkal qaum, ka san waye yafi shakiyanci a cikin mutane? In aka ce shaqi a larabci dan wuta wanda ba zai shiga aljanna, yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah yace manya darbuka ala yafuka, wanda zai dake ka akan ka, yake fada wa sayyidina Ali, hatta ya sillu dam wa ya bullu liyatika, jini zai fito daga kanka ya jika gemunka. Ya ce huwa ashkal qaum, shine wanda ya tashi kashi sayyidina Ali ko ba su kan sai da wuka ba, saransa gurin da annabin ya nuna kan Aliyu a nan gurin ya sare shi. Kaga ba ranar abun aka yi ba, kuma ba a ga manzo Allah bane, bayan shekara 30 da wani abu da rasuwar manzo Allah aka kashi sayyidina Ali, ko shekara 20 da wani abu aka kashi sayyidina Ali. Kaga kenan alfitan alladhi yadhharu fina, da abubuwan da zai faru bayan mu a zamanin manzo Allah ya samu, daga zamanin manzo Allah zuwa zamanin sayyidina Umar an samu fitina a gidan addinin musulunci guda 11 ne, fitina guda 11 ne. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wanda suka ce su annabawa ne guda 3. A zamanin sayyidina Umar an samu wanda suka ce su annabawa ne. Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar Siddiq shi ya yaki Musailamatul Kazzabi, wanda ya faɗa can. Akwai Abu Aswad al-Ansi, akwai wanda ya ce shi annabi ne, ya sake gudu ya koma Sham. Gashi nan dai, ga sunan suna da duk manzala ya faɗi wa'annan duk su, hatta manzala shi akwai waɗansu makareta wanda za su fito a cikin gidan addinin musulunci. Makareta, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dajjalun, makareta za su fito a gidan addinin musulunci. An samu wanda ya fito bayan manzala sallallahu alaihi wasallama daga cikin makareta. Wal ikhtilaf wal ahwa, za a samu sabani, za a samu son zuciya. Duk manzala ya faɗa wasu lokutan liman qablahum, da waɗansu za su bi irin hanyar da waɗannan na gabanin suka shiga. Wayanda sun yi zalunci, wayanda sun yi adalci, ga wayanda za su shiga zalunci, ga wayanda za su shiga adalcin. Duk manzala ya faɗa. Wabti raqim ala 73 firqatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa al'umma za su rabu kashi 73. Najiya minha wahidatun, wanda zai tsira daga ciki kashi ɗaya ne kawai wanda zai tsira, duk sauran yan wuta ne. Wa ana satakun laha anmadun, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu anmad, shine riwayar Jabir bin Abdullah. Wato wannan nemi anmad ɗin waɗansu anmad ɗin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam misali ne wanda ake bugawa da shi, wanda za su zamo daga cikin wannan. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo su. Turmuzi ya rawato su, in ce Buhari ya rawato su, Muslim ya rawato su daga Jabir bin Abdullah. Waya gado alum min fi hullatin waya ruhu fi ukhra, za a samu mutanen da yanzu ma ku da tufa ko, to za a samu mutanen da suke da tufa su sa da safe, in su shiga gida su sake canza wani, wanda da ba a samu haka, su sake shiga gida su canza wani, kana sutura da yazo. Duk manzo Allah ya faɗi haka. Wa tudau baina yadayhi sahafatun wa tarfa'ul ukhra, za a dinga ajiye abubuwa na kwanan abinci daban-daban, a kawo wannan a tura wancan, a kawo wannan a tura wancan, a kawo wannan, wanda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka bane. Suma qala fi akhirul hadis,
sannan manzo Allah ya faɗa cikin ƙarshen hadisin wa antum yawma khairun minkum yawma izin wa antum al-yawma khairun minkum yawma izin, ko kuwa a yau wanda kuke nan yanzu wannan yau din ku shi ne ta alkhairi daga wannan rana, kar Allah ya kawo mu ciki. wa annahum idza mashaw muqada'an wa hadamatuhum banatu farisa, wa annahum zaka ga mutane a wannan lokacin idza mashaw za ga suna tafiya muqada'an, suna takama cikin tafiyarsu a lokacin da wato duniya ta samu kenan. wa hadmatuhum banatul farisa, wannan sun su hidima su ne mutanen farisa da rum, raddahum Allahu ba'sahum bainahum, sai kuma Allah ya dawo da yakin a tsakanin su, wa sallata shirarum ala khiyaruhum, sai a sallata zababbu a sanya shakiyayi su za su koma kan zababbu. yanzu an kai ga haka, dama manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kai ga duniya babu mai girma sai fasiki sai shaƙi shi ke walada. ai muminai ka a wannan zamani ba su girma ko da kankani, mumini ba zai girma ba, fasiki shine ake jinsa, shine wanda zai iya yin tsiya, to da a so shi dan tsiyarsa saboda ya cimma nasara ko a cimma nasara cikin abin da ake nufi da shi, amma ba mumini ba. in duk abin da aka yi na muminanci ba ruwansu da kai a cikin aikin muminanci, Allah ya kiyaye. wa qitalim at-turk, da kuma yadda da a yaƙi turkawa, wanda mun sani an shiga ta turk, an shigo daga ƙasan mu ce Spain, ta nan aka shiga holako ta tari, aka shiga ta turk, aka zo aka yaƙi musulmai, an shigo ta nan, ta wannan wurin aka shigo, sannan aka zo aka karye turkin, domin turkawa sun yi rikon mulki da addinin musulunci shekaru, sannan sai aka turo su Mustapha Tatarik, aka masu training daga kasan waje, aka ba su tarbiyya irin na kafirci amma da sunan musulmai, su shigo su yi abubuwa, aka ɗaure mara gindi ya zo zama shugaban ƙasa, aka rusa musulunci a cikin Turkiya, shine aka rusa daulatul usmaniya. To duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanda za a rusa daular ma sai da manzo Allah ya faɗa. wannan duk ba gaibi bane na Annabi Muhammadu. wal uzra wa rum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata da'ifa daga cikin kabilan Turkiya sune Hudra da Rumawa, wa bihabi Kisra wa Farisa hatta la Kisra wa la Farisa ba'dahu. har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan Kisra da Farisa, yana cewa Kisra da Farisa babu la Kisra wa la Farisa ba'dahu, babu Kisra bayan wannan, Farisa babu bayan su, wa dhahabu Kaisara hatta la Kaisara ba'dahu, da tafiyan Kaisara har babu Kaisara bayan sa. Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba wasiƙu, a wasiƙun nan to wasiƙan da aka kai wa shi shugaban Kisra, Kaisara da Kisra da Kaisara da Farisa, wanda ya ga takardar su ne Faris, suka yaga takardar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Faransa kenan, da suka yaga manzo Allah ya ce to daga yanzu babu wani shugaba akan wannan kujerar an rusa, amma su Rum sun karɓi wasiƙa sun kiyaye ta, har gobe wasiƙa manzo Allah tana nan hannunsu, saboda haka mulkinsu yana nan. Wanda ya yaga wasiƙan annabi, Allah ya yaga mulkinsa shi ma, ba zai ga hankali ciki ba. wa zakara anna ruma zatu qurunin ila akhir ad-dahr, sai ya ce ai su rumawa za su tafi a hakan su har ƙarshen zamani, saboda sun rike wasiƙan manzo Allah kuma sun girmama ba su cutar ba. wa bi jihadi amsalin fal amsal minan nas, idan waɗansu mutane suka tafi waɗansu mutane irin su za su zo. wata ƙarabin zamani zai ta yi kusa, ma'ana ta ƙarabin zaman, za ku hau mota, za ku hau jirgin ƙasa, za ku hau jirgin sama, za ku hau jirgin ruwa, abinda dai da kafanka ba za ka iya tafiya ba, yanzu na za ka hau mota za ka je shi ta ƙarabin zamani zai kusanta. wa qabdul ilimi,
za a karɓe ilimi duk malamin da ya mutu da wuya a samu wanda zai makwafinsa in ya tafi kenan. Allah ya kiyaye. Wa zuhurul fitani, za ku ga fitina daban-daban za su faru a bayan duniya. Wal haraji, sannan kuma da mutuwa, za a yi ta mutuwa, za a yi ta kashe mutane haka kawai ba gaira ba dalili, kamar yanzu abin da yake faruwa kawai a shiga gari a kashe mutane ba a yi dukiyarsu ba, har dabbobinsu ma sun yi laifi, su ma a kashe dabbobin, a kashe mutane a kashe dabbobi a tafi, ko kuma a kashe mutane da yara da manya a kashe su a kwashi matansu a tafi da su. Wannan duk gabaki daya manzo Allah ya faɗa. Wayannan abubuwan gabaki daya me yake sa shi ya Rasulullah, me yake sawa a yi shi? Zunubanku idza kasura zina, idan zina ya yawaita, to kaga zina kuma yanzu ana neman a halatta ta nema, ba magana wai haramun ake daukar ta ba, amma ana ganin kai in ba mazinaci bane ma ba waye bane, kanka bai waye ba. Haka an kai duniyar ta kai ga haka har a gidan Najeriya, har a gidan musuluncin duniya ba ɗaiɗai ku ne kawai suka tsaya suke kiyaye a dokan Allah akan wannan, amma ba kowa ne yake kiyayewa ba. Wannan kaga bala'i kenan ya shiga wa mutane. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare. Wa qala, sanan manzo Allah ya ce wailul lil arab min sharri qad tarab, azaba ya tabbata ga larabawa ga wani sharri ya kusanto su. Azaba ya tabbata ga larabawa ga wani sharri ya kusanto su, bi ma'ana za su saki abin da suke kai su kama abin da ba sa kai. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai larabawa za a kai lokacin da za su bi wato turawa a franja, za su dinga bin su har ma inda za su ci bayan gida su ma za su ci bayan gida, su ce ai wannan yana da kyau. Yanzu ga sun ɗauki suturansu na wa'incan ne, sun bar nasu, sun komi nasu sun bari sun kama na wancan. Duk sai na Rasulullah ya faɗi haka. Kuma wa'innan abubuwan alaman bala'i ne cikin al'umma. Allah ya kiyaye. Wai na wuzu wani lahul ardu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taro mun ƙasa fa uriya mashariqaha wa magharibaha, an nuna mun gabas ɗinta da yammanta. Wa sai bulughu mulku ummatihi ma zuwiya lahu min, aka tattara duk gurin da mulkin al'umma na za su kai sai da Allah ya nuna wa manzan Allah. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga musulunci zai shiga China, musulunci zai shiga Spain, musulunci duk sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ya faɗa kuma ya faɗi ga abin. Fakazalika kuma abin fakazalika kana, haka abin ya kasance. Imtaddat fil mashariqi wal magharibi, ya miƙu daga gaba zuwa yamma, ma baina ardh hindul aqsa al-mashriq ila bahar danja, tun daga wato hindul aqsa kasar indiya mafi nisa, al-mashriq ila bahar danja har zuwa magharibi, wa haisu la imaratan wara'aha, ta gunda babu wani shugabanci bayansa. Wa zalika, wannan malan tamliku ummatun min al-umam, ba wanda ya taba samun haka daga cikin al'ummomi da suka wuce, ba wanda ya taba samun haka daga cikin al'ummomi da suka wuce sai al'ummar manzo Allah. Walam tiddan fi junub, kuma babu wanda ya miku a yamma, wala fi shimali misal zalika, ko ta yamma ko ta arewa, babu wanda ya samu haka sai al'ummar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ahlul gharabi zahirin al-haqqi ta taqumu sa'atu. Ko ne ke za mu tsaya akan wannan, saboda shi ma magana ce wadda take buɗaɗɗiya, tana da yawa, tana da ma'anoni ko kuma abin da ake buƙatar mutane su sani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da komai, babu wani abin da ma taraka shazatan wala fazatan sai da manzo Allah ya kawo abu, babu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari shaza aw faza, manzo Allah ya kawo abu ya zuba shi gashi nan. Abin da ya rage wa al'umma ne, al'umman su bi ko su ji su bi su kiyaye don su zauna lafiya. Amma manzo Allah ya mana gatar da babu wanda aka yi masa irin wannan gatar, mu kadai Allah ya mana wannan saboda manzo Allah. Kuma duk akan manzon Allah duwiya lahu kullu shay wa aqahu Allahu al-ilma, saboda haka Allah yake ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ba manzon Allah ilimi, wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ba manzon Allah, ya sanar da manzon Allah abinda bai sanar da kowa ba. Babu wanda Allah ya sanar da shi irin abinda Allah ya sanar da manzon Allah. Yace kuma zalika fadlullahi yuti, domin yace wa kana fadlullahi alayka ya rasulullahi.
azima. saboda haka allamahu ilmal awwal wal akhir wa zada, Allah ya san da manzo Allah ilmin awwal wal akhir wa zada. Shine dalili Imam al-Busiri ke cewa wa min ulumika ilmul lawh wal qalam, daga cikin ilimin manzo Allah ne ilmul lawh wal qalam. Wannan wanda suke cewa don haka ce ilmul lawh wal qalam wai ya san ilimin Allah ne, to dama waye almajirin Allah? Manzo Allah ne. Manzo Allah shine almajirin Allah. saboda haka duk abinda Allah ya sanar da shi, akwai wanda ya sanar da shi kamar Annabi Muhammad ne. Ai annabawan da aka san su wanda suke gabaki dai su ne wanda suka fi kowa, su ne ulul azmi min ar-rusul. wa idza qala Allahu mithaqakum wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa. da wa aka fara? wa idza qala Allahu mithaqakum yace wa minka, da manzo Allah ya fara. to shikenan manzon Allah huwa a'lamu khalqillahi, a'lamu khalqillahi, a'lamu. duk halittar Allah babu wanda ya kai Annabi Muhammadu ilimi. duk halittar da Allah ya manzo Allah shi ta kowa ilimi, domin shine ya san ilimin jiya da shekaran jiya wancan, da ilimin yau da ilimin gobe da jibi da gata da ila yawmil qiyamati. ba ma a tsaya a duniyan ba, manzo Allah ne ya san ilimin da za a yi ranar tashin kiyama. ba ma a nan ba, tunda zaka gane sayyidina Anas bin Malik ya tambaye manzo Allah, ya rasulullahi ina son ka cece ni ranar tashin kiyama. yace insha Allah sa'af'al, zan aikata. sai ta ce ya rasulullahi ya zan yi ganka ranar tashin kiyama? yace waje uku, ka neme ni a wajen shayar da alkausara, in baka same ni baka je wajen sirani, in baka same ni baka je wajen mizani. yace dole ana zaka same ni a wannan waje guda uku. waye ya faɗan wannan duk duniya banda Annabi Muhammad? tun a duniya ya faɗa masa a waje uku za ka same ni. in ka zo nan baka same ni ba to ka je can, kuma ka same ni baka je can, a waje uku nan za ka same ni. Annabi Muhammad ne kawai yake da wannan ilimin, shi kare ya iya faɗa. amma duk annabawa ba wanda yake da wannan ilimin gabaki daya. sannan bayan an yi wannan din, yaya za a yi a wannan filin? za a zauna ko za a tashi ne a ci gaba? za a tashi ne a ci gaba. ina za a je? za a shiga aljanna. to ta ina ke bi? wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. babu wanda zai shiga aljanna sai ya tsallake wuta. ya za ya tsallake aljanna? manzo Allah sai da ya faɗa. wani ya ce da zai tsallake aljanna ne kaman walƙiya, wani ya ce kaman gudun kibiya, wani kaman gudun doki. duk sai da manzo Allah ya faɗa. wani kuma da rarrafe, wani kuma da jadagindi, wani kuma duk sai da Annabi Muhammad ya faɗa. ya sauke wannan ilimin. menene ke kasan wannan siradin? ya ce wuta ne na jahannam, daga nan a shiga aljanna. to ya zaman aljanna? manzo Allah ya faɗa ga yadda aljanna take, ga yadda take, ga inda ake yi, kuma yadda ake shiga. to ya za a yi a shiga aljanna? manzo Allah ya faɗa. ya ce kai to ma ƙarshen wanda ya fito daga aljanna ya fito daga wuta ya shiga aljanna, sunansa Hannadu min qabilatil Juhaym. sunansa Hannadu min qabilatil Juhaym, shine ƙarshen wanda ya fito daga wuta ya koma aljanna. manzo Allah ya faɗi daki daga kansa an gama. ba shi kenan an gaba. saboda ka mutum kuka yadda Annabi ya san gaibi ko karka yadda ya sani, kuma dan hasadanka da kiyayya da cewa kana ganin bai isa ba, Allah ya bashi. sai ka yi a gidanka ma abinda Allah ya cikin gidanka baka iya rusawa, balle wanda yi wa Annabi ka rusa. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. kullu amin wa antum bi khairin, wa kullu shahrin wa kullu usbu'in nas'alullaha al-khayra wa tha'alaina abwaba wal ma'rifata والحكمة أو يدافع عن الشرور بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله إليك والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار الذي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الفاتح.